Allah subhanahu wataala ya cika burin malama ta samu shahada karkashin jagorancin malam Zazzaki. Allah subhanahu wataala ya faranta mata da kalbin ruhinta malam Muhammad Mahmud Jami. Allah subhanahu wataala duk wanda ya cutar da ita Allah ya saka mata. Dama wanda ita shiga ta tashi saboda ai wata siyasa kuma an yi siyasa yanzu kuma dai wala shahada. Sai Allahu akbar Allahu akbar. To shi kenan sai a aura wa shi wannan malamin da aka dauko sai sai aure da malama. Allah subhanahu wataala wanda suka ja mata wannan abin Allah ya tsine musu albarka. Allah waɗanda suka ci zarafin da suka ce wai za a aura mata wani Allah ya tsine musu albarka. Malama ta maimaita ce in za ta shekara 100 ba ta da wani miji in ba malam Turu ba. Allah wanda ya mata wannan kafin Allah ya tsine masa albarka. Allah ka daga mata kafa ba sai an ce lahira ba. Allah ya yi mata duniya. Allah subhanahu wataala wanda ya ce mata ita yin siyasa ce ya hada ta da tsirin hukumar lida Allah ka daukar mata fansa. Allah muna so su da wannan addu'a da muka yi Allah ka rage da mu. Ummanan ko umma goda ga ummanan ko umma goda. Allah ya muku fiye da yadda kuke so. Allah ya ba ku shahada.